أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan saƙo ne wanda nake so kowa da kowa ya ji, kuma musamman hukuma wadda suke da alaƙa da kotu na Najeriya. Kowa ya sani Najeriya ƙasa ce ta musulmi da kirista, kuma kowa ya sani Najeriya ƙasa ce da musulmai ke da kaso mai tsoka na wato ainihin yawa. Kai ba ma yawa kadai ba, hatta yawan arziki musulmai su da ke da kaso mai yawa a wannan ƙasa. Kuma Najeriya kowa ya san ƙasa ce wacce take da 'yancin kai, kuma kowa yake da 'yancin ya yi addininsa, kowa yake da 'yancin ya yi rayuwarsa muddin bata saba ma doka da wato ainihin na ƙasa ba. Kowa ya san da wannan abu ne wanda yake zaune da gindinsa a wannan ƙasa. To ko shakka babu, musulmai suna cikin wani irin hali da ba a kwatanta shi da sauran halayya ba wanda muke da su a Najeriya. Musulmai na fuskantar barazana da wato ainihin abubuwa wanda suke na wato ainihin yiwuwar, in hakan ya ci gaba da faruwa, to yiwuwar zauya a samu wato ainihin zaman lafiya mai ɗorewa a wannan ƙasa. Kowa ya sani, sanannen abu ne a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, cewa lalle babu abin da musulmai suke girmamawa, babu abin da yake da ƙima wanda yake number one cikin abin da musulmai suke girmamawa kuma suke raƙansa da mahimmanci sama da masoyi Allah, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Idan ya zamanto cewa mutuncin manzanmu da ƙimarsa bai zama komai a wannan ƙasa ba, to ko shakka babu sauran musulunci a wannan ƙasa. Domin shi kanshi annabin sallallahu alaihi wasallam shine musuluncin, kuma shine mai musuluncin, shine aka aiko mu ya karantar da mu addinin musulunci. Idan ya zamanto annabi da gindin zama a wannan ƙasar, bai da masu kare shi a wannan ƙasa, to lalle addinin musulunci daidai ne da zaka ce addinin musulunci bai da gindin zama a wannan ƙasa, kuma zai zama taron mu kaman taron tsintsiya ne, babu wato ainihin shara. Maganar nake so in tafi zuwa da kai zuwa gare ta kai tsaye shine, kowa ya sani a wannan ƙasa namu Najeriya an samu wasu mutane marasa ladabi, marasa mutunci, marasa tarbiyya, sun yi wasu abubuwa a kwanakan baya wanda suke na wato ainihin kaiwa zuwa ga mutuncin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda kowa ya sani ba abin da ba zai iya faruwa ba akan mutuncin manzon Allah, ba abin da ba zai iya aukuwa ba akan mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kirana da zan yi a nan kira ce guda biyu. Wanda nake so in je zuwa gare shi kai tsaye shine wanda aka fi sani da Mubarak Bala.
a watannin baya an sani mutumin nan ko in ce shekarun baya ya yi da'awar babu Allah subhanahu wa ta'ala. Daga bisani ya zo ya fara da'awar sukar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a ƙasar da aka ce ana da ‘yancin a addini. To ban sani ba, a wannan hali da yake cikin musulmai sun yi cakan taɓa mutuncin manzo da ya yi, a yayin da aka buƙaci gwamnati ta ɗau mataki kan wannan cin zarafi da neman tada zaune tsaye kan fusata musulmai kan taɓa masoyi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Gwamnati ta riƙe wannan mutumin na ɗan wata ko biyu ne, ba mu sake jin zuriyarsa ba, sai ga shi yau muna jin labarin cewa wata kotu ta yi umarnin da a saki wannan bawan Allah. To ban sani ba, wannan zindiƙin da aka ba da umarni a sake shi, ban sani ba shin a cikin dokar Najeriya an ba da dama kowa yana iya cin mutuncin addinin kowa kuma ya zauna lafiya? Shine abin da nake so su masu hukuma da masu irin wannan abubuwa su wato ainihin bamu bayani. Shin daidai ne wannan isfiri a Najeriya in fito in ci mutuncin kowa kuma in zauna lafiya? Daidai ne wannan? Idan daidai ne ya kamata a fito a yi mana bayani kuma a ba mu daman duk wanda muka ci mutuncin shi la'ada waje ba wanda zai hukunta mu. Idan wannan daidai ne ya kamata a tabbatar man da shi a dokan ƙasa mu san irin zaman da muke a wannan ƙasar. In kuma ba daidai ba ne, to ya kamata a hukunta wannan mutumin da ana zaune lafiya kawai ba mu ciye masa ba mu taka masa ba masa ba. Shi ana zaune lafiya da ya da'awar babu Allah ba mu ce dole ya dawo ya ba aƙidan mu ta akwai Allah ba. Ba sai ya zauna a cikin aƙidarsa ba, ya zauna cikin abin da ya zaɓa, tunda Allah ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Lalle mun shiryar da shi hanya, in ya ga dama ya bi hanyar musulunci, in ya ga dama ya bi hanyar kafirci. To saboda haka ni tambayar nan ina buƙatar waɗanda suke da alaƙa da waɗannan kotun da suke wannan hukuncin. Akwai buƙatar musulmanmu wanda ita ce magana ta biyu, waɗanda suke shiga aikin gwamnati ta fuskan harkan shari'a. To ya kamata mu ga bajintan ku, babu amfanin da za ku mana sama da irin wannan mataki in ya zo. Shine muke so mu ga jajircewanku da amfaninku, manya-manyan alƙalanmu, manya-manyan 'yan siyasanmu, musamman ɓangaren alƙalan. Muna so mu ga amfaninku. Ku sani idan ana ba ku cin hanci a komai domin ku danne kowace irin shari'a, to na rantse da Allah shari'ar mutuncin manzon Allah ba abin a danne ta bane. Kowaye kai. Shari'ar musulunci manzon Allah ba abin da a danne. Idan ana iya danna wata shari'ar a kwana lafiya, to fa danna shari'ar mutuncin manzon Allah wallahi ba yiwuwa a danne ta a kwana lafiya. Wannan yana daga cikin abin da muke kira zuwa ga gwamnati, domin abin da muke so a kodayaushe zaman ƙasar nan ƙasa ce wacce take da 'yanci, wanda kowa yake da 'yanci a bisa dokar ƙasar yayi addininsa ba tare da takalan addinin kowa ba. Kamar yadda mu a addinin mu Allah da kanshi ya faɗa, wato ainihin yayi kira gare mu, wato Allah ya ce kar ku zagi wa'inda suke kiran wasan Allah, ku zagi Allahnsu. Allah ya ce fa yasubbullaha aduwan bi ghairi ilmi, sai su zagi Allah. Hatta addinin mu ba a yadda mu wato ainihin zagi addinin wasu ba, ko mu zagi abin bautar wasu ba. Addinin mu bai yadda da shi ba. A inda addini mu yake yana kokarin ya sa mu zauna lafiya a duk inda muke da wa'inda ba mu ba. Shi yasa dan haka ma Allah ya ce la ikraha fid dini, babu tilas, babu dole a cikin addini. Shi yasa aka baka zaɓi cewa ka bi hanya musulunci ko ka bi wata hanya, wannan zaɓin ka ne. Addinin musulunci akwai wannan freedom ɗin. Da haka dan menene zai sa idan wani abin ya faru wanda yake da alaƙa da taɓa mutuncin addini, turawan yamma da sauran ire-irensu da suke da dokar 'yanci na addini a duniya, me yasa ba za su yadda ba mu fito mai ƙorafi kan abin da aka mana cewa ba daidai ba ne? Idan suna ganin hakan shine dai, ina batun yaƙi da corruption ɗin da ake magana da rashin adalci a duniya? Mu kan addini mu sai da ya gaya mana cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, sai ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kar kiyayyen wasu mutane ya sa ku kasa yi musu adalci.
ya ce ku yi adalci, hakan shi ya fi kusa da wato ainihin tsoron Allah. To ka gama kamar yadda Allah ya faɗa kan abin da ya faru na ƙadiyar makullin ɗakin Ka'aba, a lokacin da makullin ɗakin Ka'aba yana hannun wanda ba musulmi ba, kowa ya san wannan a tarihi. Sayyidina Ali shi ne ya jagoranci ƙwace wannan makulli a hannun wannan kafiri, ya zo ya kama manzon Allah a yayin da shi wannan kafiri ya hana wannan makulli. Amma Allah ya saukar da aya da gaggawa duk da kasancewansa ba musulmi ba ne. Allah ya saukar da aya yana cewa inna Allah ya amurkum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah ya ce wato yana muku umarni ku mai da amana zuwa ga waɗanda suke ahalinta ne. Kaga musulunci a kodayaushe yana madanan duk yadda za a yi idan mutum yana da haƙƙi ko da ba musulmi ba ne, lalle a bashi haƙƙinsa. Hakan ne ma yasa manzon Allah ya gargaɗi duk musulman duniya kan abin da ya shafi haƙƙi na ɗan adam ba ma musulmi ba, haƙƙi na ɗan adam ba ma musulmi ba. A yayin da annabi yake cewa duk wanda ya kashe kafirin amana, kafirin da ana zaune lafiya baya takalanku, ba abin da yake zaman lafiya ake da shi, ka zo ka kashe shi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za ka ji ƙanshin aljanna ba ma, bare wato ainihin ka shige ta. Idan musulunci zai faɗi irin wannan, to ka nuna min addinin da yake da adalci wajen rayuwa da al'umma kamar addinin musulunci, ba za ka kwatanta shi ba. Da haka wannan yana daga cikin abin da wato ainihin muke kira zuwa gare shi. Abu na gaba wanda muke so da na faɗa a title ɗin rubutun cewa lalle sakin Mubarak Bala wato ainihin barazana ce ga tsaron Najeriya. Me yasa na faɗa haka? Irin wa'innan abubuwan da kuke na rashin adalci shi ke haifan mana da ƙungiyoyin ta'addanci da abubuwa wanda suke baya haifar da wato ainihin ɗa mai ido. Saboda ku karan kanku kun sani akwai 'yan gani kashe na manzon Allah, akwai 'yan gaba-gaba, akwai wanda a yau wallahi a kwararar da jininsa kan mutuncin manzon Allah abu ne mai sauki a wajensa. Kun san akwai irinsa a ƙasar nan. To irin wa'innan mutanen ana irin wannan adalci ana ta mutuncin manzo, to yana fa haifar da matsalar da ba a san lokacin karewa ta ba. Saboda nan gaba wannan mutumin idan da zai fito fili a ganshi, ko shakka kun sani babin kokwanto wallahi ba wanda zai kwace shi sai an kashe shi. Wannan maganan kenan. To maganin irin wannan abubuwan shine a kodayaushe musulunci yana mana gargadi kan ɗaukan doka a hannu, kuma mu ma muna daga cikin masu faɗa da ɗaukan doka a hannu. Shi yasa aka ƙirƙiri hukumar domin tsare mutuncin wanda bai ji bai gani ba. Domin abin da zai haifar da ɗaukan doka a hannu, wanda ko da yake har wasu suna turo min message a yau cewa lalle ba a nemi zaman lafiya ba, na ce ku yi hakuri, abin da yana daga ciki Allah na nan. Domin abin da zai biyo bayan illar da yasa ake faɗa da ɗaukan doka a hannu shine ana gudun shigan wani wanda bai ji bai gani ba, ko kuma hukunta wanda bai cancanta a masa irin wannan hukuncin ba. Shine yanzu idan an ce a kowa ya ɗauki doka a hannu, duk wanda ya zagi manzon Allah a far masa, to akwai wanda zai iya faruwa wani haushin shi yake ji, ya zo ya wato ainihin jefe shi da cewa ya zagi manzon Allah, in ba hukuma ba wannan mai binciken gaskiyan al'amarin, mutane su zo su wato ainihin far masa su kashe shi. To kaga illar doka, ɗaukan doka a hannu kenan. To amma abin da zai hana yaduwar irin wannan shine ku rika hukunta duk mutumin da kuka san cewa yana da alaka da cin mutuncin mutane ko cin mutuncin addinin wasu. Kowa ya riga ya sani, ba mu sani ba in akwai wata tsari a Najeriya da yake ba da damar wato ainihin mutane su fito su ci mutuncin duk wanda suke so, su zagi addinin wanda suke so. In akwai wannan dokan a tabbatar mana da ita cewa akwai ta, sai mu ma fito mu yi duk abin da aka ga dama kan duk wanda muka ga ba mu so ba, sai mu yi, tunda abin haka ne. Da haka a jami'an tsaro da kotun da suke yanke irin wannan hukuncin ya kamata su sani cewa bakin rijiya ba wajen wasan makaho bane. Bakin rijiya ba wajen wasan makaho bane. Kiran da muke a kodayaushe tun kafin a kai wato ainihin musulmai bango ta fuskansa fara ɗaukan mataki da hannunsu, abin ya zo ya haifar da ɗa mara ido. Da gwara a ce hukuma ta riƙa yin adalci wajen duk wanda ya yi irin wannan, a hukunta shi ko yaya ne hukuncin. Tunda yanzu hukuncin in an ce za a yi ta, duniyar turai za ta sa ido, kuma wayannan mutanen wakilai gare su. To amma lalle shiru da al'amarin ko kuma fitowa don ba da doka cewa an saki wannan mutum ba tare da dalili ba, to wannan yana daga cikin abin da zai haifar da zaman lafiya. Kuma kullum abin da muke fata shine wannan ƙasar namu ta wato ainihin zauna lafiya. Don haka
a kirana na ƙarshe zuwa ga wato shine zuwa ga 'yan uwanmu musulmai wanda suke aikin gwamnati, wanda suke bibiyar suke wato ku sani abin da yasa aka halatta muku shiga aikin gwamnati, musamman gwamnatin da take da alaka da gwamnatin Najeriya, da alaka da gwamnatin da ba dokar Allah take bi ba, musamman gwamnatin da ke da alaka da constitution. An fa muku fatawa ne don ku shiga wannan aiki domin ku samu duk barnan da zai shigo zuwa ga addini ku kare ta. Ko shakka babu mun san akwai waɗanda suna iya ƙoƙarinsu wajen ganin sun kare mutuncin addini da aikinsu na lauya, da aikinsu na tsaro, aikin soji ko SSS da sauransu, ko aikin 'yan sanda. Mun san akwai wannan masu wannan kishin, amma ba su da yawa. Amma duk musulmin da yake wannan harkan, ko kai alkali ne, ko kai lauya ne, ko kai soja ne, ko kai dan sanda ne, ko kai SSS ne, ka sani cewa fa wannan harkar da kake, addininka yana da wato ainihin hakki a kanka na ka bashi gudunmuwan da ya kamata ka bashi akan wannan wato ainihin mutane wato ainihin wato akan haƙƙi akan addinin, domin ka bashi gudunmawan da ya kamata ka bashi domin addini ya samu kariya ta kowane bangare. Ka sani in kana aikin soja, ko kana aikin ɗan sanda, ko kuma kana aikin lauya, in har irin wannan kadiyar za ta taso, kana da yadda za ka yi, baka je ka yi ba, to ko shakka babu akwai mas'uliya, akwai tambaya, akwai tuhuma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala dangane da wato ainihin wannan wato ainihin abin. Wannan daga cikin wato ainihin kirana kenan. Da haka wanda ya san yana da alaka da wa'inda suke irin wannan hukunce-hukuncen da irin wa'innan abubuwa, idan wannan lauya da ya bada daman cewa a saki Mubarak Bala, akwai bukatar lauyoyinmu su nuna bajintansu wajen kalubalantansa, ba wato ainihin su shiru su rabu da shi ba, wai a ce wai Allah ya fi su. Ba haka addini yake ba. Duk irin wannan abin da yake tasowa fa ana yi ne a ga me za ku yi. To ko shakka a nuna musu cewa mu mun fi su naci, mun fi su wato ainihin wato ainihin dagewa da nuna cewa lalle taba mutuncin manzon Allah wato ainihin ba za a taba shi a zauna lafiya ba. Daga lokacin da wannan kofa ya bude, to ko shakka babu, in har za a taba manzon Allah a zauna lafiya, to ko shakka babu, wallahi babu sauran addini, babu sauran addini in dai har za a taba mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zauna lafiya. To bai kamata ba lalle musulmai su fito su nuna cewa ba su yadda ba, ta hanyar rubuce-rubuce, ta hanyar maganganu a gidajen rediyo, ta hanyar wato duk inda kuka san kafa ta sauti za ta kai, da bayanin da kuka san gwamnati za ta ji ku, lalle ku yi, ko kuma fito wato ta fuskan nuna rashin gamsuwarku dangane da abinda wato gwamnati ta yi. Wannan shine inda muke nuna ta da jijiyar wuyanmu, shine inda muke nuna cewa ba mu gamsu ba, shine taba mutuncin manzon Allah ba mu yadda ba. Taba mutuncin manzon Allah ba mu yadda ba. Ku fito ku faɗa, ku rubuta a dukkanin kafafenku ta yada wato ainihin labarai cewa ba ku yadda ba. Sannan duk kafafen da suka san cewa su kafafe ne na musulunci, to fa kar ku mai da al'amarin rayuwa shine a gaban ku, dan yana daga cikin abin da Allah ya jarabce mu da kaskanci ta rayuwa, saboda ba ma mayar da addinin mu a cikin abin da yake wato ainihin mafi muhimmancin rayuwar mu. Kamata irin yadda abin da ya faru, a ji kowace kafa ta tashi tana yawan maganganu, kowace gidan rediyo ta gayyato malamai su yi fatawa akan haka, kowane irin gidan TV su gayyato in dai yana da alaka da addini, a kira malamai su yi fatawa, su nuna ma gwamnati cewa ba a aminta da wannan abin ba. Wannan shine abin da ya kamata, ba ku je ku rika dauko labaran kanzun kurege ba, kuna zuwa kuna dauko abubuwan da bai da alaka da ci gaban rayuwar mu da addinin mu, kuna zuwa kuna tattauna su akai. Ga abin da ya kamata a dawo kan shi nan. Wannan shine abin da muke magana akai, kuma ai mana adalci. Muna buƙatan kuma ai adalci, kuma ba za mu gushe ba muna kiraye cewa lalle mu dai ai mana adalci, cewa lalle wannan abin da aka yi na sakin Mubarak Bala, to ba mu yadda ba. Gwamnati ta bi mana kadi cewa lalle ba mu yadda ba, ana neman a tozarta mu da addinin mu, ba mu yadda da wannan abin ba. Wannan shine sakon. Allah subhanahu wata'ala nake roko Allah ya sa sakon ya isa zuwa ga wa'inda suke da alaka da wannan abin. Allah ya sa kuma a dau matakin da ya dace kan shi. Anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu
ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد أن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته wannan saƙo ne wanda nake so kowa da kowa ya ji, kuma musamman hukuma wadda suke da alaƙa da kotu na Najeriya. Kowa ya sani Najeriya ƙasa ce ta musulmi da kirista, kuma kowa ya sani Najeriya ƙasa ce da musulmai ke da kaso mai tsoka na wato ainihin yawa. Kai ba ma yawa kadai ba, hatta yawan arziki musulmai su da ke da kaso mai yawa a wannan ƙasa. Kuma Najeriya kowa ya san ƙasa ce wacce take da 'yancin kai, kuma kowa yake da 'yancin ya yi addininsa, kowa yake da 'yancin ya yi rayuwarsa muddin bata saba ma doka da wato ainihin na ƙasa ba. Kowa ya san da wannan abu ne wanda yake zaune da gindinsa a wannan ƙasa. To ko shakka babu musulmai suna cikin wani irin hali da ba a kwatanta shi da sauran halayya ba wanda muke da su a Najeriya. Musulmai na fuskantar barazana da wato ainihin abubuwa wanda suke na wato ainihin yiwuwar, in hakan ya ci gaba da faruwa, to yiwuwar zauya a samu wato ainihin zaman lafiya mai ɗorewa a wannan ƙasa. Kowa ya sani sanannen abu ne a wannan ƙasa tamu ta Najeriya cewa lalle babu abin da musulmai suke girmamawa, babu abin da yake da ƙima wanda yake number one cikin abin da musulmai suke girmamawa kuma suke raƙansa da mahimmanci sama da masoyi Allah, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Idan ya zamanto cewa mutuncin manzanmu da ƙimarsa bai zama komai a wannan ƙasa ba, to ko shakka babu sauran musulunci a wannan ƙasa. Domin shi kanshi annabin sallallahu alaihi wasallama shine musuluncin, kuma shine mai musuluncin, shine aka aiko mu ya karantar da mu addinin musulunci. Idan ya zamanto annabi da gindin zama a wannan ƙasar, bai da masu kare shi a wannan ƙasa, to lalle addinin musulunci daidai ne da zaka ce addinin musulunci bai da gindin zama a wannan ƙasa, kuma zai zama taron mu kaman taron tsintsiya ne, babu wato ainihin shara. Maganar nake so in tafi zuwa da kai zuwa gare ta kai tsaye shine kowa ya sani a wannan ƙasa namu Najeriya an samu wasu mutane marasa ladabi, marasa mutunci, marasa tarbiyya sun yi wasu abubuwa a kwanakan baya wanda suke na wato ainihin kaiwa zuwa ga mutuncin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda kowa ya sani ba abin da ba zai iya faruwa ba akan mutuncin manzon Allah, ba abin da ba zai iya aukuwa ba akan mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kirana da zan yi a nan kira ce guda biyu. Wanda nake so in je zuwa gare shi kai tsaye shine wanda aka fi sani da Mubarak Bala. A watannin baya an sani mutumin nan, ko in ce shekarun baya, ya yi da'awar babu Allah subhanahu wa ta'ala. Daga bisani ya zo ya fara da'awar sukar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a ƙasar da aka ce ana da 'yancin ayi addini. To ban sani ba
a wannan hali da yake cikin musulmai sun yi cakan taɓa mutuncin manzo da ya yi, a yayin da aka buƙaci gwamnati ta ɗau mataki kan wannan cin zarafi da neman tada zaune tsaye kan fusata musulmai kan taɓa masoyi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Gwamnati ta riƙe wannan mutumin na ɗan wata ko biyu ne, ba mu sake jin zuriyarsa ba, sai ga shi yau muna jin labarin cewa wata kotu ta yi umarnin da a saki wannan bawan Allah. To ban sani ba, wannan zindiƙin da aka ba da umarni a sake shi, ban sani ba shin a cikin dokar Najeriya an ba da dama kowa yana iya cin mutuncin addinin kowa kuma ya zauna lafiya? Shine abin da nake so su masu hukuma da masu irin wannan abubuwa su wato ainihin bamu bayani. Shin daidai ne wannan isfiri a Najeriya in fito in ci mutuncin kowa kuma in zauna lafiya? Daidai ne wannan? Idan daidai ne ya kamata a fito a yi mana bayani kuma a ba mu daman duk wanda muka ci mutuncin shi la'ada waje ba wanda zai hukunta mu. Idan wannan daidai ne ya kamata a tabbatar man da shi a dokan ƙasa mu san irin zaman da muke a wannan ƙasar. In kuma ba daidai ba ne, to ya kamata a hukunta wannan mutumin da ana zaune lafiya kawai ba mu ce masa ba mu taka masa ba masa ba. Shi ana zaune lafiya da ya da'awar babu Allah ba mu ce dole ya dawo ya ba aƙidan mu ta akwai Allah ba. Ba sai ya zauna a cikin aƙidarsa ba, ya zauna cikin abin da ya zaɓa, tunda Allah ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Lalle mun shiryar da shi hanya, in ya ga dama ya bi hanyar musulunci, in ya ga dama ya bi hanyar kafirci. To saboda haka ni tambayar nan ina buƙatar waɗanda suke da alaƙa da waɗannan kotun da suke wannan hukuncin. Akwai buƙatar musulmanmu wanda ita ce magana ta biyu, waɗanda suke shiga aikin gwamnati ta fuskan harkan shari'a. To ya kamata mu ga bajintan ku, babu amfanin da za ku mana sama da irin wannan mataki in ya zo. Shine muke so mu ga jajircewanku da amfaninku, manya-manyan alƙalanmu, manya-manyan 'yan siyasanmu, musamman ɓangaren alƙalan. Muna so mu ga amfaninku. Ku sani idan ana ba ku cin hanci a komai domin ku danne kowace irin shari'a, to na rantse da Allah shari'ar mutuncin manzon Allah ba abin a danne ta bane. Kowaye kai. Shari'ar musulunci manzon Allah ba abin da a danne. Idan ana iya danna wata shari'ar a kwana lafiya, to fa danna shari'ar mutuncin manzon Allah wallahi ba yiwuwa a danne ta a kwana lafiya. Wannan yana daga cikin abin da muke kira zuwa ga gwamnati, domin abin da muke so a kodayaushe zaman ƙasar nan ƙasa ce wacce take da 'yanci, wanda kowa yake da 'yanci a bisa dokar ƙasar yayi addininsa ba tare da takalan addinin kowa ba. Kamar yadda mu a addinin mu Allah da kanshi ya faɗa, wato ainihin yayi kira gare mu, wato Allah ya ce kar ku zagi wa'inda suke kiran wasan Allah, ku zagi Allahnsu. Allah ya ce fa yasubbullaha aduwan bi ghairi ilmi, sai su zagi Allah. Hatta addinin mu ba a yadda mu wato ainihin zagi addinin wasu ba, ko mu zagi abin bautar wasu ba. Addinin mu bai yadda da shi ba. A inda addini mu yake yana kokarin ya sa mu zauna lafiya a duk inda muke da wa'inda ba mu ba. Shi yasa dan haka ma Allah ya ce la ikraha fid dini, babu tilas, babu dole a cikin addini. Shi yasa aka baka zaɓi cewa ka bi hanya musulunci ko ka bi wata hanya, wannan zaɓin ka ne. Addinin musulunci akwai wannan freedom ɗin. Da haka dan menene zai sa idan wani abin ya faru wanda yake da alaƙa da taɓa mutuncin addini, turawan yamma da sauran ire-irensu da suke da dokar 'yanci na addini a duniya, me yasa ba za su yadda ba mu fito mai ƙorafi kan abin da aka mana cewa ba daidai ba ne? Idan suna ganin hakan shine dai, ina batun yaƙi da corruption ɗin da ake magana da rashin adalci a duniya? Mu kan addini mu sai da ya gaya mana cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, sai ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kar kiyayyen wasu mutane ya sa ku kasa yi musu adalci. Yace ku yi adalci, hakan shi yafi kusa da wato ainihin tsoron Allah. To kaga ma kamar yadda Allah ya faɗa kan abin da ya faru na kadiyar makullin ɗakin Ka'aba, a lokacin da makullin ɗakin Ka'aba yana hannun wanda ba musulmi ba, kowa ya san wannan a tarihi.
sayyidina Ali shine ya jagoranci kwace wannan makulli a hannun wannan kafiri, ya zo ya kama manzon Allah a yayin da shi wannan kafiri ya hana wannan makulli. Amma Allah ya saukar da aya da gaggawa duk da kasancewansa ba musulmi bane. Allah ya saukar da aya yana cewa inna Allah ya amurkum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah ya ce wato yana muku umarni ku mai da amana zuwa ga waɗanda suke ahalinta ne. Kaga musulunci a kodayaushe yana madanan duk yadda za a yi idan mutum yana da haƙƙi ko da ba musulmi bane lalle a bashi haƙƙinsa. Hakan ne ma yasa manzon Allah ya gargaɗi duk musulman duniya kan abin da ya shafi haƙƙi na ɗan adam ba ma musulmi ba, haƙƙi na ɗan adam ba ma musulmi ba. A yayin da annabi yake cewa duk wanda ya kashe kafirin amana, kafirin da ana zaune lafiya baya takalanku, ba abin da yake zaman lafiya ake da shi, ka zo ka kashe shi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za ka ji ƙanshin aljanna ba ma bare wato ainihin ka shige ta. Idan musulunci zai faɗi irin wannan to ka nuna min addinin da yake da adalci wajen rayuwa da al'umma kamar addinin musulunci, ba za ka kwatanta shi ba. Da haka wannan yana daga cikin abin da wato ainihin muke kira zuwa gare shi. Abu na gaba wanda muke so da na faɗa a title ɗin rubutun cewa lalle sakin Mubarak Bala wato ainihin barazana ce ga tsaron Najeriya. Me yasa na faɗa haka? Irin wa'innan abubuwan da kuke na rashin adalci shi ke haifan mana da ƙungiyoyin ta'addanci da abubuwa wanda suke baya haifar da wato ainihin ɗa mai ido. Saboda ku karan kanku kun sani akwai 'yan gani kashe na manzon Allah, akwai 'yan gaba-gaba, akwai wanda a yau wallahi a kwararar da jininsa kan mutuncin manzon Allah abu ne mai sauki a wajensa. Kun san akwai irinsa a ƙasar nan. To irin wa'innan mutanen ana irin wannan adalci ana ta mutuncin manzo. To yana fa haifar da matsalar da ba a san lokacin karewa ta ba, saboda nan gaba wannan mutumin idan da zai fito fili a ganshi ko shakka kun sani babin kokwanto wallahi ba wanda zai kwace shi sai an kashe shi. Wannan maganan kenan. To maganin irin wannan abubuwan shine a kodayaushe musulunci yana mana gargadi kan ɗaukan doka a hannu, kuma mu ma muna daga cikin masu faɗa da ɗaukan doka a hannu. Shi yasa aka ƙirƙiri hukumar domin tsare mutuncin wanda bai ji bai gani ba. Domin abin da zai haifar da ɗaukan doka a hannu, wanda ko da yake har wasu suna turo min message a yau cewa lalle ba a nemi zaman lafiya ba, na ce ku yi hakuri. Abin da yana daga ciki Allah na nan. Domin abin da zai biyo bayan illar da yasa ake faɗa da ɗaukan doka a hannu shine ana gudun shigan wani wanda bai ji bai gani ba, ko kuma hukunta wanda bai cancanta a masa irin wannan hukuncin ba. Shine yanzu idan an ce a kowa ya ɗauki doka a hannu, duk wanda ya zagi manzon Allah a far masa, to akwai wanda zai iya faruwa wani haushin shi yake ji ya zo ya wato ainihin jefe shi da cewa ya zagi manzon Allah, in ba hukuma ba wannan mai binciken gaskiyan al'amarin mutane su zo su wato ainihin far masa su kashe shi. To kaga illar doka, ɗaukan doka a hannu kenan. To amma abin da zai hana yaduwar irin wannan shine ku rika hukunta duk mutumin da kuka san cewa yana da alaka da cin mutuncin mutane ko cin mutuncin addinin wasu. Kowa ya riga ya sani, ba mu sani ba in akwai wata tsari a Najeriya da yake ba da damar wato ainihin mutane su fito su ci mutuncin duk wanda suke so, su zagi addinin wanda suke so. In akwai wannan dokan a tabbatar mana da ita cewa akwai ta, sai mu ma fito mu yi duk abin da aka ga dama kan duk wanda muka ga ba mu so ba, sai mu yi, tunda abin haka ne. Da haka a jami'an tsaro da kotun da suke yanke irin wannan hukuncin ya kamata su sani cewa bakin rijiya ba wajen wasan makaho bane. Bakin rijiya ba wajen wasan makaho bane. Kiran da muke a kodayaushe tun kafin a kai wato ainihin musulmai bango ta fuskansa fara ɗaukan mataki da hannunsu, abin ya zo ya haifar da ɗa mara ido. Da gwara a ce hukuma ta riƙa yin adalci wajen duk wanda ya yi irin wannan a hukunta shi ko yaya ne hukuncin, tunda yanzu hukuncin in an ce za a yi ta duniyar turai za ta sa ido, kuma wayannan mutanen wakilai gare su. To amma lalle shiru da al'amarin ko kuma fitowa don ba da doka cewa an saki wannan mutum ba tare da dalili ba, to wannan yana daga cikin abin da zai haifar da zaman lafiya. Kuma kullum abin da muke fata shine wannan ƙasar namu ta wato ainihin zauna lafiya. Don haka a kirana na ƙarshe zuwa ga wato shine zuwa ga 'yan uwanmu musulmai wanda suke aikin gwamnati, wanda suke bibiyar suke wato ku sani abin da yasa aka halatta muku shiga aikin gwamnati, musamman gwamnatin da take da alaka da gwamnatin Najeriya da alaka da gwamnatin da ba dokar Allah take bi ba,
musamman gwamnatin da ke da alaka da constitution, an fa muku fatawa ne don ku shiga wannan aiki domin ku samu duk barnan da zai shigo zuwa ga addini ku kare ta. Ko shakka babu mun san akwai waɗanda suna iya ƙoƙarinsu wajen ganin sun kare mutuncin addini da aikinsu na lauya da aikinsu na tsaro, aikin soji ko SSS da sauransu, ko aikin 'yan sanda. Mun san akwai wannan masu wannan kishin, amma ba su da yawa. Amma duk musulmin da yake wannan harkan, ko kai alkali ne, ko kai lauya ne, ko kai soja ne, ko kai dan sanda ne, ko kai SSS ne, ka sani cewa fa wannan harkar da kake, addininka yana da wato ainihin hakki a kanka na ka bashi gudunmuwan da ya kamata ka bashi akan wannan wato ainihin mutane wato ainihin wato akan haƙƙi akan addinin, domin ka bashi gudunmawan da ya kamata ka bashi domin addini ya samu kariya ta kowane bangare. Ka sani in kana aikin soja, ko kana aikin ɗan sanda, ko kuma kana aikin lauya, in har irin wannan kadiyar za ta taso, kana da yadda za ka yi, baka je ka yi ba, to ko shakka babu akwai mas'uliya, akwai tambaya, akwai tuhuma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala dangane da wato ainihin wannan wato ainihin abin. Wannan daga cikin wato ainihin kirana kenan. Da haka wanda ya san yana da alaka da wa'inda suke irin wannan hukunce-hukuncen da irin wa'innan abubuwa, idan wannan lauya da ya bada daman cewa a saki Mubarak Bala, akwai bukatar lauyoyinmu su nuna bajintansu wajen kalubalantansa, ba wato ainihin su ya shiru su rabu da shi ba, wai a ce wai Allah ya fi su. Ba haka addini yake ba. Duk irin wannan abin da yake tasowa fa ana yi ne a ga me za ku yi. To ko shakka a nuna musu cewa mu mun fi su naci, mun fi su wato ainihin wato ainihin dagewa da nuna cewa lalle taba mutuncin manzon Allah wato ainihin ba za a taba shi a zauna lafiya ba. Daga lokacin da wannan kofa ya bude, to ko shakka babu, in har za a taba manzon Allah a zauna lafiya, to ko shakka babu, wallahi babu sauran addini, babu sauran addini in dai har za a taba mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zauna lafiya. To bai kamata ba lalle musulmai su fito su nuna cewa ba su yadda ba, ta hanyar rubuce-rubuce, ta hanyar maganganu a gidajen rediyo, ta hanyar wato duk inda kuka san kafa ta sauti za ta kai, da bayanin da kuka san gwamnati za ta ji ku, lalle ku yi, ko kuma fito wato ta fuskan nuna rashin gamsuwarku dangane da abinda wato gwamnati ta yi. Wannan shine inda muke nuna ta da jijiyar wuyanmu, shine inda muke nuna cewa ba mu gamsu ba, shine taba mutuncin manzon Allah ba mu yadda ba. Taba mutuncin manzon Allah ba mu yadda ba. Ku fito ku faɗa, ku rubuta a dukkanin kafafenku ta yada wato ainihin labarai cewa ba ku yadda ba. Sannan duk kafafen da suka san cewa su kafafe ne na musulunci, to fa kar ku mai da al'amarin rayuwa shine a gaban ku, dan yana daga cikin abin da Allah ya jarabce mu da kaskanci ta rayuwa, saboda ba ma mai da addinin mu a cikin abin da yake wato ainihin mafi muhimmancin rayuwar mu. Kamata irin yadda abin da ya faru, a ji kowace kafa ta tashi tana yawan maganganu, kowace gidan rediyo ta gayyato malamai su yi fatawa akan haka, kowane irin gidan TV su gayyato in dai yana da alaka da addini, a kira malamai su yi fatawa, su nuna ma gwamnati cewa ba a aminta da wannan abin ba. Wannan shine abin da ya kamata, ba ku je ku rika dauko labaran kanzun kurege ba, kuna zuwa kuna dauko abubuwan da bai da alaka da ci gaban rayuwar mu da addinin mu, kuna zuwa kuna tattauna su akai. Ga abin da ya kamata a dawo kan shi nan. Wannan shine abin da muke magana akai, kuma ai mana adalci. Muna buƙatan kuma ai adalci, kuma ba za mu gushe ba muna kiraye cewa lalle mu dai ai mana adalci, cewa lalle wannan abin da aka yi na sakin Mubarak Bala, to ba mu yadda ba. Gwamnati ta bi mana kadi cewa lalle ba mu yadda ba, ana neman a tozarta mu da addinin mu, ba mu yadda da wannan abin ba. Wannan shine sakon. Allah subhanahu wata'ala nake roko Allah ya sa sakon ya isa zuwa ga wa'inda suke da alaka da wannan abin. Allah ya sa kuma a dau matakin da ya dace kan shi. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.